Wisdom TV, na subscribe, ka danna ƙararrawa sannan ka danna like. Mai farin shi na mata barka ne. Barka ne. To ka shigo tawa kuma yau za ka yi wasa na biyu ko? Yau zan yi wasa na biyu a garin tawa. Kada ku bari a baku labari. Aha. Ina tare da ku masu yana. Ka san kana da farin jini 'yan mata amma 'yan matan tawa sun fi son ka. Sai faɗa kake. To ma ina son su. To me za ka ce ma masu yin naka? Ina ma kowa fatan alkhairi. Sosai ina ma kowa fatan alkhairi. Idan so dangin mutuwa ne shi. Momi kin shigo tawa ko? Wallahi ga na tawo masoyana. To yanzu me za ki ce ma masoyanki tunda yau wasan karshe ne ko? A'a ba wasan karshe bane saboda tawa ce. Ko da wani lokaci zan iya zuwa in ga masoyana. To yau wani albishir kika ma masoyana? Albishir? Kar ku bari a baku labari. Ku zo ku ga zahiri. Ina kaunar ku. To ya kyau. Ke san ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, kare na waiwaya ha. Inda ya kan ne za na tura wahalar zuwa gari. Sai tun wakar da na tada masa kai.